Jama'a assalamu alaikum, sunana Lawal Abdullahi Matazu, mai harkar zayyanar zane da ɗaukan hoto na zamani daga nan ƙasar Najeriya. Ina ma abota son koyon wasu sabbin dabarun sana'o'in hannu da wayoyin hannunsu. To ga nesa ta zo kusa, domin kuwa ni Lawal Abdullahi Matazu zan dinga gabatar muku da sabbin dabaru musamman a wayoyin hannunku tare da na'ura mai kwakwalwa watan kwamfuta. Kawai abin da muke bukata wajen ka garzaya channel ɗinmu domin ka danna mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa da mun sake sabon bidiyo ko kuma sabon karatu zaka gani. Sannan kakkamanta muna da shafukanmu wanda ka buɗe su a Facebook da Instagram masu suna wayarka jarinka, har ma da YouTube ɗin shi ma sunan shi wayarka jarinka. Sai na ji ku, na gode. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a wani lokaci mai albarka a ranar Lahadi 7 ga watan 11. Muna fatan abinda za mu tattauna Allah ya samu amfana ga baki ɗaya da mu da ku. Muna godiya musamman a yanayin yadda ake bibiyan mu da kuma haƙuri na a ɗan katse kwana biyu, duk da mun ba da haƙuri to amma haƙƙi ne akan mu ƙara saukewa, mu ƙara ba da haƙuri sakamakon yanayin karatu da harkokin yau da kullum. To dole ne wani zubin ake ɗan samun ɗan tsaiko, amma insha Allahu za mu dinga iya bakin ƙoƙari muna gayyato muku kuma muna kawo muku abin da zai amfani mu gaba ki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, suna na Lawal Abdullahi Matazu kamar yadda kuke gani a ƙasa, kuma insha Allah kun san dai muna tare da babban bako wanda ya zamanto mutumin arewa ne, a arewa ma mutumin Kebbi, amma ɗan uwa ne mazaunin jihar Legas, wanda shugaba ne na wata haɗaɗɗen ƙungiya kuma shugaba ne na wasu fannuka musamman ma na wajen aikin jarida za mu ce, saboda harkar media yake yi sosai, wanda shugaba ne na wasu ƙungiyoyin ma ba ma ƙungiyoyin shi kaɗai wani ɓangaren harkar yanar gizo da sauransu. To ba tare da ɓata ko kuma ba tare da lokacin ɓata lokaci ba, saboda ba mu da lokacin da za mu ɓata, nake ji zan yi ƙoƙari in shigo mana da baƙonmu domin mu ci gaba da tattaunawa abin da ya kamata. Kuma muna fatan waɗanda suke jin suke kallon mutum kafin shigo mana da bakon za su yi mana comment a sections cewa suna ji na kuma suna saurare na, saboda kar ya zamanto na shigo da bakon kuma ba kwa jin mu kwata-kwata. Ba kwa jin mu akwai matsala, tattaunawa tamu ba za ta yi armashi ba. Hasali ma an kawo shi ne domin ku, mun kanmu muna shiri ne domin ku. To zai yi kin in ya zamanto kana ji na, kana iya comment, kawai kai comment za mu gani da sunanka da sauransu, kai mana comment a comment section ka ce kana jin mu da Allah in kana jin mu, saboda hakan ne zai taimaka mana mu ci gaba da shiri. Bai yiwa a ce mai shigo da bako ba kwa jin mu ko kuma wani abu kusanci haka. Nan kar a manta da shafukanmu na sada zumunta a shafin wayar ka jarinka a koda yaushe, sannan YouTube channel ɗin mu a ci gaba da taimaka ana danna mana subscribing ta yadda za mu ƙara jin ƙwarin gwiwar kawo abubuwa sosai. Akwai karatu daban-daban a ajiye, ana ɗan shirye-shirye ne, amma Allah yadda komai ya zo ƙarshe. Muna godiya sosai. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan shigo da baƙon namu watan ISHAKA Usman Wali. ISHAKA Usman Wali na gaya muku matashi ne kuma ɗan arewa daga arewa, amma mazaunin jihar Lagos. Sakamakon nan ake harkokin nan abubuwan suke kusan abubuwan ne sai a hankali, dole sai ana ɗan fita ana ɗan, shi ma kanshi aka ce Malam Bahaushe ce yawon duniya ilimi ne, to dole sai muna ɗan tsallaka muna komawa nan, ba don komai ba saboda mu amfana, mu ga al'adu ba namu ba, mu ga al'adu, mu ga yanayi ma da wasu abubuwan da ba namu ba, domin mu ma mu ankara mu amfana ga baki ɗaya. So da Allah idan ana ji na a mun comment a faɗa mana cewa ana jin mu. To ba tare da ɓata lokaci ba, na riga na gaya mana sunan baƙonmu, so bari yi ƙoƙari in shigo mana da baƙonmu domin mu fara ko kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga baƙonmu. Malam Ishaq, barka da ƙoƙari.
Barka da Malam Mutazu. Da fatan kana ji na raɗau. Ina da garau ni ma da fatan kana ji na. Ina jin ka, to Allah ya taimaka. So ba tare da ɓata lokaci ba, al'adar shirin shine waye Ishaq Usman Wali. So kamar dai alhamdulillah ina godiya ga Allah da ya kawo ni wannan lokaci na tattaunawa kan abubuwan da suka faru a kina da kuma abubuwan da muke yi. Sunana Ishaq Usman Wali ne mutumin jihar Kebbi ne kuma hukumar Bos ta gabas. An haife ni a wani ƙauye da ake cewa Ayu. Na yi firamare da sakandare daga nan Ayu inda na kuma makaranta a Yunus Corp da Fulani Kura da Gagawar Dora da inda na shiga Waziri Umaru Kira ta birnin Kebbi wanda daga nan kuma na karasa zuwa Usman Dan Kodiyo University Sokoto. Na karanci mass communication kuma alhamdulillah na yi digiri ta bangaren. Da kyau, ka ce oga muke tattaunawa da shi. Ina fatan kana da jina da kyau ko? Ina fatan kana jina da kyau. Ina ce da insha Allah. Okay, so dala duk wanda ke jin mu raɗau dala ya taimaka ya mana comment a comment section, watan a wajen tsokaci a nan ƙasan wannan bidiyon za a ga inda za ka iya tambaya in kana da tambaya, in kana da shawara kana iya ba mu shawara, sannan in kana da tsokaci kana da damar yin tsokaci da Allah akwai comment section saboda a taimaka a sanar da mu ana jin mu raɗau, saboda ba zai amfana ba ya zama toni da shi kawai muke jin kanmu, amma zai yi kyau in aka ce kana ji na kana jin shi domin mu amfana, saboda akwai abubuwan da za mu tattauna da kyau sosai. So Malam Ishaq, mu dawo bangaren harkar yau da kullum. Za mu ce ƙungiyar da kake jagoranta a halin yanzu ita ta ba mu ƙwarin gwiwa da damar gayyato ka ka zo wannan shafi namu na shafin wayar ka jarin ka mai albarka domin mu tattauna akan wannan ƙungiyar, ba don komai ba saboda kullum burinmu mu ga cewa matasa sun samo wa kansu mafita, imma ta warware wata matsala ne ga al'umma, imma ta warware matsala a jikinsu. Duk yadda za a yi dai wayar ka ya zamanto ta taimaka ma wajen warware wasu abubuwa. Shin me ya ba ku sha'awa, me ya jawo hankalinku na kirkirar wannan sabuwar ƙungiya ta marubutan kasuwannin jihar Legas? To, masha Allah, da farko dai kusan abin da ya ba mu sha'awa ko ya ja hankalin da kafa wani ƙungiya ta marubutan kasuwannin jihar Lagos shi ne irin yadda zamani ya zo yanzu da kusan kowace irin haraka ta duniya tana amfani da social media, kuma kusan a nan Lagos muke kasuwancin mu, kuma kusan kowane irin al'amura da muke yi sun shafi social media. Wannan ne ya hankalin mu cewa ya kamata a matsayin mu na yan arewa mazauna Lagos mu bude wani bangare wanda zai sa yan arewa da ke Lagos zama murya ɗaya, manufa ɗaya, domin mu gudu tare mu tsira tare. Wannan dalilin ne ya sa muka kafa ƙungiya mai suna Lagos Arewa Market Media Association, ma'ana mazaunan jihar Lagos marubutan kasuwanni na yanar gizo. Muka yi nasarar samun kowane ɓangaren namba da kowace kasuwa domin yin sanar da mu halin da kasuwanci yake tafiya a can da kuma irin gudunmawar da za mu iya bayar wa ɓangaren kafofin sadarwar zamani don a iya fahimtar suwaye Hausawa a yanzu. Irin zaman da ake yi a da ba a tafiyar da komai da shafi ilimi, wanda shi ne abubuwan da ya sa sauran ƙabilu yan uwa mazana suke kallon Bahaushe a matsayin wanda ba shi da ilimi, suke kallon Bahaushe a matsayin wani bai gidaje wanda bai waye ba, baya tafiya da kafa da su. Wanda ne ya ba mu ƙwarin gwiwa a kan cewa ya kamata mu kawo wani canji, wani sabon al'amarin da zai sa Hausawa duk wanda yake tare da sai zai su gano cewa suna da wata manufa guda ɗaya, suna da murya ɗaya wanda ya fi social media. Kuma alhamdulillah muna kan tafiyar da aikin yadda ya kamata, kuma muna samun nasarori sosai. Wannan shi ne abu da ya ji hankalin mu na ganin cewa ya kamata mu buɗe social media.
So, alhamdulillah, ka yi maganganu masu matuƙar mahimmanci a kusan duk da dai daman ya kamata amsosin su fito da saboda da ka ƙwararre ne. So, mun duba yanayi da kuma yadda ka faɗa mana cewa dalilan da ya sa kuka abin nan. So, zuwa yanzu wani irin duk da ka faɗa nasarar ka faɗi nasarar to a baya ka abin da kuma dama ita ce tambayar gaba. So wani irin ci gaba, wani irin sauyi kuka kawo, wani irin nasara kuka ɗan cimma duk da dai ba a yi nisa ba, at least dai an ɗan samu wani ci gaba. So alhamdulillah wannan kungiya ba duk da bata ɗauki wasu dogon lokuta da kafawa ba, amma ta yi nasarori daban-daban. Babban nasarar da wannan kungiya ta mutai shine samun goyon bayan shugabancin 'yan arewa da suke jihar Lagos. Kamar misali, Alhaji Muhammad Dandama Yaro shi ne tsohon ciyaman na Arewa Community Lagos State Chapter, wanda ya sauka ya miƙa kujerarsa wa Alhaji Sa'adu Dandala Gulma ya zo ya dora da inda ya yi cikin ɗaya domin ciyar da al'umma Arewa gaba. Kuma wa'yan bayan Allah suna shirye da su ba mu kowace irin gudunmawa, suna tafiya tare da mu, suna kiran mu, kuma suna sanya mu a cikin kowane irin al'amari. Yau din nan ma na samu kira daga shi sabon ciyaman na Arewa Community Alhaji Sa'adu Gulma, inda yake gayyatar mu na wani taro na wasu ƙungiyoyi coalition Arewa Gulma, to game da ƙungiyoyin Arewa suka karrama shi, wanda ya kira da musamman ya ce yana so ɗan ƙungiyar mu su halarci wannan guri. Bayan mu halarci wannan wuri, an gabatar da mu a wurin microphone, an gabatar mu a gaban kowa cewa mu ne marubuta na kasuwannin jihar Lagos, wanda a take a gurin muka samu membobi da suke rike da social media na wasu bangarora suka ce su sauke kayansu da komai sun bi mu, za su yi ake tare da muwa, za su kuma ba mu kowace irin gudunmuwa. Wannan ba karamin nasara ba ce, domin a da an kawo abubuwan da suka shafi social media a bangaren arewa ba a ɗauka shi da muhimmanci. Kai ne za ka yi ta rawarka, kai ta kiɗanka, kana kiran mutane kuma su kalle ka. Amma yanzu duk inda muka je muka faɗi manufofinmu da tarihin wannan kungiya da abin da ya samu na kafa ta, sai da jama'a da yawa suna bibiya, suna so su kawo kansu da gare mu domin mu tafi tare da su don tabbatar da aiki tare da su. Wannan shi ne kaɗan daga cikin nasarorin da muka samu. Goyon bayan shugabannin ɓangaren arewa tun daga kan 'yan siyasa har zuwa sarakunan gargajiya. Kuma alhamdulillah muna tare da kowane ɓangare. So, alhamdulillah, bayan nasara an san akwai kalubale, musamman ma kungiya aka ce kungiya ce ta mutan arewa. So, a matsayin ku ne shugabanni, wani irin kalubale ya fi zama muku common, ya fi zama abubuwa, saboda kasan yanayin kungiya musamman ma ta arewa, duk da na ga kuma din bangaren siyasan ma ba ko bar shi ba, tun daga shi ka taɓo Lagos Arewa Community Lagos State, wanda na san suna harkokin siyasa da sauransu. So wani irin kalubale kuke fuskanta, musamman ma ka ce yau kun fita wasu sun miƙa wuya, so wajen tattaunawa da su domin a fahimci juna wani irin kalubale ake sha? Yace kasan gini na haɗin kan al'umma, idan ka ce za ka yi shi dole ka samu ƙalubale, dole kuma ka samu matsaloli iri. Alhamdulillah mun samu ƙalubale daga farko na haɗa membobi, domin akwai gundumar wasu jama'a da muka nema a kan su zo mu yi tafiyar da su. Daga bayan mun fara da su muka tsara duk wani abin da ya kamata a yi tafiyar na ƙungiyar nan, amma da ƙarshe suka cire hannunsu daga lamarin, suka daina neman mu, suka daina bibiyar mu. Muka yi duk wani abin da za mu yi dawo hankalinsu a kan su zo a yi wannan tafiya. Ba tafiya ba ce ta wacce za a tara kuɗi, a tafiya ce wacce a matsayin mu na matasa wanda suka ɗan taɓa karatu kaɗan na ilimi, mu kawo tamu gudunmawa wacce za mu taimaka wa irin kallon da sauran ƙabilu suke wa 'yan arewa. To ƙalubalen da muka samu shi ne wofantar da mu da wa'annan al'umma suka nuna cewa ba sa tare da mu a cikin wannan tafiya. Amma insha Allah har yanzu ba mun rabu da su bane, muna kan bincike da bibiyar su akan su zo mu haɗa kai don a yi wannan tafiya tare da su. Wannan shi ne daga cikin ƙalubalen da wannan ƙungiya take samu.
So Allah ya sa mu dace. So mu duba tunda harka ce ta social media sannan kuma kokari ake kullum a tafi da zamani. So akwai wani mataki da kuke ɗauka na ganin kun yi bita duk da dai abun ba a yi nisa ba, amma akwai wani mataki da kuke ɗauka ko kuma akwai wani fata da kuke yi na ƙoƙarin ku ga kun yi bitan sabbin dabaru wajen ɗaukan hoto, watsawa da sauransu ga mambobinku? to da yake na san duk da sabuwar kungiya ce kamar yadda nake yawan faɗa maka, akwai hanyoyi da muke da su da kuma buta da muke da su a yanzu, saboda muna amfani da wayoyi da muke da su na hannu wurin ziyartar gurare da hotuna, mu tace hotunan sannan mu zo da rubutu akan shafukan da muke da su na sarrafa irin WhatsApp, Instagram, Twitter da Facebook don mutane su san halin da ake ciki. Muna da burika da yawa da suka shafi mallakar kyamarori wanda za mu rinka amfani da su da kuma kwamfutoci wanda za mu rinka su a kowane branch na ofishin da muka buɗe ofis namu saboda yawan amfani da su. Amma yanzu kasancewar ba a cimma wancan ba, muna amfani da wayoyinmu ne saboda sun fi sauƙi wurin ɗauka in za a mutu wurare kuma ina ne kana iya tafiya kai tsaye ka ga wani abu ya faru a matsayin ka na social media ta sun zai taimaka wa arewa ko kuma taimaka wa inda kake da wani wurin neman abincin ka, sai ka yi sauri ka daro waya ka ɗauki wannan abin hoto a sirrance sai ka je ka rubuta akan ga abin da ka ga ya faru yau ga kuma abubuwan da suka faru da abubuwan da suka faru da abubuwan da suka faru. Amma fatar da muke ita ce Allah ya tabbatar mu da lokacin da wannan kungiya za ta samu ɗaukaka fiye da wasu suke da ita a yanzu, don tabbatar da samun kayan aiki wanda zai taimaka mana wurin yin abubuwan da muke yi a hannu. Wannan shi ne fatan da muke ci a So muna godiya Malam Ishaq Wali. Dala in ana jin mu, ana kallon mu, ana jin mu raɗau a mana comment section wajen tsokaci kafin mu ɗaura, saboda bai yiwa mu bakon mai ta magana ko kuma ni in ta magana ba a jin mu. Da Allah in ana jin mu akwai wajen ainihin tsokaci, yana da kyau mutane su mana magana a kai. Da ka je ƙasan nan, ƙasan hoton akwai wajen tsokaci, kai mana magana shin ana jin mu raɗau kuma ana kallon bakon mu raɗau ana kallo na raɗau. Duk da na ga network ɗin yau bai ba mu yadda muke so, duk da daman kusan wani zubin haka abin yake, wani zubin sai network ɗin ya ba mu daidai da muke bukata. Kusan yau yanka ɗaya ne, za ku gani kaina ina slow to ba yanayin na'urar bane kaɗai, har da yanayin network ɗin dole sai an yi haƙuri. So da Allah in kana jin mu raɗau ka shiga tsokaci wajen comment section ka rubuta mana, za mu gani kuma kai ma za ka ganka akan za ga rubutunka a nan saman screen. Kafin mu je abu na gaba, ko kuma bari mu je abu na gaba. So Malam Ishaq Wali, kai matashi ne kuma matashin da ka arewa, akwai abin da ke ci mana tuwa ƙwarya, musamman ɓangaren abubuwan da ya shafa ɓangaren harkar siyasa. Musamman muna da ƙalubale sosai ba ma Najeriya, ba ma arewa ba kaɗai, duk kusan Najeriya, duk yankunan da kake tunani ana fama da su, watan bangar siyasa. Wani irin ƙoƙari ƙungiyar ku take wajen wayarwa da matasa kai, musamman ga zaɓe 2023 na gabatowa, saboda bai fi shekara ɗaya da wata ɗaya ma, ko kuma wani abu makusanci haka. So wani irin ƙalubale ko kuma wani irin me zan ce, wani irin taimako ƙungiyar ku ke yi wajen ƙoƙarin ganin cewa kun wayar da kan matasa, musamman ma na jihar Lagos, tunda su ne suka fi kusa da ku, da kuma na arewa inda kuke jin duriyar su kuma kuke magana da su. Wani irin shawarwari kuke ba su, musamman a guji harkar ɓangaren banga siyasa, don tana ci mana tuwa ƙwarya sosai. So alhamdulillah, ko satin da ya gabata mun yi rubutu na musamman akan abin da shafi banga siyasa da matasa suke shiga da tsare-tsaren junansu da suke yi da abubuwan da ba su dace. Alhamdulillah, wannan kungiya ta yi bakin gwargwado wurin ganin cewa ta jawo matasa a jiki, tana kuma lura da su matsalolin da bangar siyasa ke haifarwa. Saboda ko kwanakin baya
mun yi taro mun tattauna. Don ka san matashi ya fi jin magana ta matashi dan uwan shi. Gaskiya ne. Domin dukkan su ciwo su guda. Dan kana matashi to kar ka bari yan uwanka matasa su kamo hanyoyin da ba su dace ba, kana ji kana gani ka zura musu idanu. Idan shugaba zai iya tara matasa ya musu faɗa kan cewa su daina abu kaza, ba za su saurare shi ba, domin ganin suke yi duk da shi ya ci gaba mai kuɗi ne shi ko kuma ya taki wasu matakai na rayuwa, to dole duniya yana da hannu a kan halin da suka shiga. Amma mu alhamdulillah talakawa ne yan uwansu da muna zaune da su, su sa lambu su sa halin su. Kullum idan muka kira su akan wasu abubuwan da suke faruwa suna sauraron mu. Da ko ranar mu fita za mu je cikin gari muka hangi wasu suna ta saka posta a arewan mu ne, suna ta bin bangwaye suna saka posta har suna faɗace wasu yarabawa suke nuna suke cewa da yan wahala nan haka su ƙare, haka suka yi siyasa wancan karin da su kuma zuwa su yana ba za ka ba su sai magana ta yi mana ciwo. Ma ga yan uwanmu na yan arewa ake ma irin wannan kalaman, shi ne sai muka kira su muka ce zo da suka zo ce to ba mu hana ku yin siyasa ba, amma akwai hanyoyi da yawa da ya kamata ku bi wurin yin siyasa a matsayin ku na matasa masu hankali. Ku sani cewa gobe wannan ƙasa ta tabbata ne a wurin ku. Idan ƙasar da ta ci gaba ko da tana ta ci gaba, idan kuma ta rushe to ko da muka rusa ta, muka yi masa kalama masu daɗi, muka ɗauki duk wasu abubuwa masu muhimmanci muka ɗora a kansu, akan ya kamata su natsu gano abin da ya kamata su yi a matsayin su na matasa. Kuma suka ji daɗin wannan magana, suka ce ba za su sake sa fosta ba ne, su sa fosta su, amma in za su saka fosta su bi hanyoyin da ya kamata su bi don kar su dawo ɗan uwansu ya arewa mazauna kudanci zagi na cewa ya arewa da suke gagalancin banga siyasa. Alhamdulillah har yanzu muna kan wannan aiki. Akwai taruka da zamu je, duk inda muka je taruka muna yawan faɗa wa matasa cewa in Allah ya su mai da hankalin su wurin sana'o'in su, domin wasu matsalolin suna faruwa ne in za su ga sana'a. Misali dan siyasa kana tare da shi dan kana ganin ya sanka, kana sana'a ta dako ko kana tura baro, tunanin ganin wannan ɗan siyasar zai iya canza maka rayuwa ka ta wata rana, sai ce bari ka sauke wannan sana'ar taka ka koma gurinsa domin shi zai iya magance maka matsalolin lafiya. Wannan shi ke sa ana banga siyasa, amma duk mutumin da rike sana'arsa ya ba ta muhimmanci yadda ya kamata, to da ya ga ya shiga cikin wannan harkokin. Sannan akwai matasa da suke mafi yawan taimaka musu da hanyoyin da za su iya samun abubuwan da za su rika kawo su domin mu raba su da irin wannan rayuwa. Don ba za ka ce mutum ya ba abu ba, ka ɗauko wata hanya da ka ɗora shi wacce ya kamata. Dole sai ka ɗora shi akan hanya ta riƙe. Idan bai bari ba, to kana damar da za ka ɗauki mataki a kan shi. Wanda sunayen da muke da kuma muna kan wani ayyukan insha Allah. Na kyau. Na ga comment ɗin watan Zurkifilu Aliyu Gidan Kanawa. A yi haƙuri wani zubin inda yake cewa mallam muna jin ka raɗau, amma shi baƙon ba ma jinsa kuma yana cikin duhu. Nake ji wannan saƙon ya zo ne a lokacin da baya magana, amma na tabbata yanzu da ya sauka yana magana ana jinsa. Dama in ba magana yake ba za a ji shi shiru. Sannan abu na biyu, kun san dole sai an yi haƙuri da yanayin yadda abubuwa suke. Ba za ka yi tsammanin inda za ka ganni ba haka za ka gaba kona, sakamakon yana wani gari ni ina wani gari. So baka san inda ya tsinci kanshi can ba ka ce mai dole sai an samar da abin da ake so. To dole ne sai mun yi wa kanmu haƙuri da uzuri saboda yanayin yadda abubuwa suke ciki. Amma insha Allahu ko nan gaba muka gayyato bako za ku gan shi raɗau za mu dinga ba su shawara. Hasali ma muna ba su shawaran ga yadda ya kamata ga inda ya kamata. Ana buƙatar waje mai haske, ana buƙatar ka sa headphone saboda ka ji mu muzika, ana buƙatar ka samu wayar ka tana da caji tana da data saboda kar abu ɗayan nan ya gaza su. Amma to ba yadda aka iya, sai an yi haƙuri. Muna fatan Malam Zulkifilu mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Muna godiya da bibiyar da kuke mana ta shafin wayar ka jarinka. Kafin mu ci gaba da 'yan tambayoyi da bakon namu, kusan zan iya cewa mun ga sauyi musamman a YouTube channel ɗinmu a cikin kwanan nan, kuma insha Allahu
akwai tagomashi mai karfi da yadda ubangiji. Amma dai kan amanta a ci gaba da bibiyan mu ta shafin wayar ka jarin ka a YouTube da na Facebook. Sannan wannan shiri da ake kana iya sharing din shi kai tsaye, sannan bayan an gama wayanda ba su kalla ba su samu daman hawa live ba kenan kai tsaye, insha Allah wasu ma suna iya hawa domin su gani. So kusan mintuna 5 ya rage mana, kuma mintuna 5 ɗin suna da matuƙar muhimmanci. So bari in yi bari a amsa wannan tambayar, duk da dai tambayar ya ce mara zaki filin ne dai Aliyu gidan Kanawa. Ya ce bari saboda bakon namu yana da mahimmanci in adin din bakon namu. Bakon mu kana kusa ko? Saboda ya taimaka mana wajen amsa wannan tambayar. To amma kamar kyamarar ka ta ɗauke. Kamar ka taɓa wani abu, kyamarar ka ta ɗauke hakika. Ina so in karanta wata tambaya ne. To, amma dai mun daina ganin ka sosai. To, bari mu tambaya. Ya ce, Mallam, wai me yasa su 'yan siyasa baka ganin 'ya'yansa a cikin bangar siyasa? To, wannan ya jawo aiki. Wala ISHAKA, duk da ba ma ganin ka sai dai mu ji ka. Sai dai mu ji ka. Malam Zulkifili ne Aliyu gida, yau ka dawo, muna ganin ka yanzu, ka dawo. Ce mana wai me yasa duk da dai wannan tambayar to akwai aiki. Ya ce Mallam, wai me yasa su 'yan siyasa baka ganin 'ya'yansu a cikin bangar siyasa? Dan mun yi magana a cikin bangar siyasa ne, amma nake ji ko kana da abin cewa Malam ISHAKA? So, kusan abin da zan ce dai shine abin da ake tattaunawa a kai. Sannan 'yan siyasa ba sa saka 'ya'yansa a cikin bangar siyasa, wannan gaskiya ne. Domin kuwa shi yasa muke sake lura da matasanmu. Su kansu 'yan siyasa ba suna umarni wa matasa akan ku je ku yi bangar siyasa ba. Babu wani shugaba da ke neman kujera shugabancin al'umma wanda zai ce wa matasa ku je ku ɗauki makami ku kashe manowani, ko ku je ku ɗauki makami duk wanda ya tanka maku ci masa mutunci. Babu ɗan siyasa da zai wani. Kusan bangar siyasa da kake gana ana yi, mutane ne suke suna kansu, ra'ayinsu yana kansu. Mummuna aƙidar siyasa ce take shiga cikinsu ta zama musu guba, wacce ita ce musabbabin abin da suke aikata abubuwan da suke so ba tare da tunanin zai biyo baya ba. Amma batun 'ya'yan siyasa kan, ai babu wanda zai so ya haifata ko dan siyasa da shi kusan larkane ya ga shi yana shaye-shaye, yana rike makami, yana yawo da shi wurin kare nasarar wani. Don haka batun magana 'yan siyasa ba sa banga siyasa, wannan gaskiya ne. Amma da kasar kuma ke kuma ba ni ba dan siyasa ba ne, ni marubuci ne na social media, so ya fahimta ta lalle ka ai baka je tambayar ne ta ɗanyi a wannan, to shi yasa na yi kokari mu amsa mai, saboda ya yi mana kokari yana bibiyar mu tun da aka fara wannan shirin, yana kan online yana kallon mu. So mun gode Zulkifili Aliyu gidan Kanawa, Allah ya sa mu dace, mu da ku haƙƙi ne a gare mu gabaki ɗaya mu gaya wa kanmu gaskiya ta yadda za mu daina bangar siyasa da duk wani abin da ma bai shafi ci gaban mu ba. So kafin mu rufe saboda sauran mintuna ɗan kaɗan, Malam ISHAKA, da farko dai muna muku fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah ya sa 'yan arewa da mu da ku gabaki ɗaya mu amfana da wannan ƙungiyar, don mun fara ganin canji. Don yanzu a jihar Lagos har Bahaushe ake da shi kwamishina, so hakika mun ga canji sosai. A nan jihar Ogun akwai SASA har guda 2, mun ga canji sosai. So wani irin fatan alkhairi za ka yi wa matasa kafin matsalƙali, matasan Najeriya generally? So, alhamdulillah, an ce kowaye mutum mutane ne shi. Ni matashi ne da ban wasu shekaru 30 ba a duniya. Kusan dukkan rayuwata da abubuwan da ya kamata na yi, ina yin su ne don ganin cewa matasan mu sun samu 'yanci, don ganin cewa matasan mu sun fito an tafi tare da su. Ba ni da wani buri wanda ya wuce mini wannan. So, ina yi wa ɗan wana matasa fata alheri a kowane irin ɓangare su. Ni ba na
goyon bayan halin da matasan suke shiga, ba na goyon bayan irin yadda wasu matasan suke yin rayuwa ta shaye-shaye, irin shiga hanyoyin sace-sace da kuma bangogin siyasa. Ina kira wa 'yan uwana matasa da su yi wa Allah su tashi tsaye wurin neman na kansu. Karkare na sana'a, karkare na matsayin da Allah zai baka a cikin sana'a. Yau kana iya tura baro, kana tafiya ka ɗauki kaya zuwa wata anguwa. Babban mutum na iya haɗuwa da kai ya canza maka rayuwarka da ka zo ka zama kansilan garin kuma ko ciya mai nufin ɗinku ka fi shi kyawun. Domin sai da sana'a ne wasu za su gane ka ka taimaka marsu za ka ƙwarin gwiwa. Idan ba ka sana'a ka koma ta kwanta ka ce kai ba za ka yi abu kaza ba, kai ba za ka yi abu kaza ba. A tunani na fi babu dalilin da zai sa ka gina rayuwarka ta yi inganci ko ta muhimmanci. Ina kira da 'yan uwan matasa da su tashi tsaye wurin neman sana'a, tashi tsaye wurin yi wa kansa abin da zai rufa masa asiri, kuskure da matsayi ko ya yake. Idan ka ɗan yi karatu aka ɗauka ofa aka baka ko ta karantarwa a firamare school ce ka karɓa. Wata rana ana iya cewa minista ilimi ya kawo ziyara a makarantar ku ya auna experience ɗinka, hakan zai sa kai asibin bol da baka asibin. Amma sai ga ana cewa na fi ƙarfin aikin gwamnati ko na fi ƙarfin malam makaranta ko na fi ƙarfin yi sana'a ta tura baro. Ni nan da kake ga yana malam lawa, wallahi na gina rijiya, na yi kwasa shadda a kwasa gona, na yi turin baro wanda da kuɗin turin baro nake biya ma kai na kuɗin sulhu. Daga somel wani anguwa ake ce ba somel KBC da nake tura kata ko har zuwa musulmi. A hanya nake azhar, a hanya nake da asar. Na ci gaba da karatun nan, na ci gaba da haƙuri, ina kuma sana'o'i na, duk sana'a da ta zo ba na rena, ba kuma na rena opportunity ko ya yake. Ina ɗauka komai da muhimmanci. Wannan shi yasa har yanzu ban huta ba cikin fafutuka mu. So ina kira ga matasa sun masu zama irin haka nan. Kada ka rena sana'a, kada ka rena yadda kake. Ya haƙuri da in Allah ya ji ka sani cewa babbar ko zai iya sayar da a kowane irin lokaci. Wannan shi ne fata na da kira na matasa yan uwana. Na gode. Da kyau. So Malam Isa Wali da kai da ƙungiyarka da sauran al'ummar angon Mai 12 da jihar Lagos gabaki ɗaya. Har ma da can Kebbi muna muku fatan alkhairi, muna fatan kuma za ku ci gaba da bibiyar shafin wayar ka jarinka. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa mu ci gaba gabaki ɗaya, Allah ya sa mu amfana da wannan kungiya da mu kanmu gabaki ɗaya. Mun gode sosai da lokacinka, mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. So na gode sosai Malam Ishaka. Da kyau. Mun gode sosai da lokacinku, kusan minti 30 muka ɗauka to sakamakon yanayin tangarɗar na'ura ga sha minti 34. So mun gode sosai, a ci gaba da bibiyar shafin wayar ka jarinka saboda hakan zai taimaka mana wajen ainihin tafiyar da abin da ya kamata. Mun gode sosai, sunana Lawal Abdullahi Matazu kamar kullum.